Assalamu alaikum masu kallon mu barka mu da kasancewa da ku a cikin shirin zamani zo mu tafi. Shi ne shirin zamani zo mu tafi shirin ne da kuma kafafen watsa labarai mallakar gwamnatin jihar Sokoto wato Riba Talabishin Sokoto ke kawo muku a kowane mako a daidai wannan lokaci. Mukan zo muku da abubuwa waɗanda suka jibinci harkar zamani wato na yau da kullum abubuwan da ake gudanar da ko hulɗa ko kuma gudanar da su na yau da kullum. Kamar kowane mako a wannan mako ba mun zo muku da wani sabon maudu'i wanda za mu tattauna tare da baƙon da kuke gani na tare da shi. Mai kallo sai ya kasance don da akwatin talabijin ɗinka don jin irin abubuwan da muka zo da shi a cikin wannan shiri na yau. Kamar yadda kuke gani a wannan baƙon nau ba baƙo ba ne wato Malam Umar Kabir ɗan Aminu wato mun sha tattauna da shi da wasu abubuwa waɗanda suka jibinci harkar yanar gizo. Waɗanda kuma muka yi muna fashin baki tare da fayyace muna dukkan zare da abawa da ke cikin waɗannan maudu'an da muka tattauna da shi a cikin wannan shirin. Haka ma a yau za mu dasa ga wani maudu'i wanda idan za ku biyo mu za ku ji inda za mu kwana da kuma har iya ƙarshen yadda shirin zai kasance. Ba tare da na cika ku da dogon labari ba bari in gabatar da ko kuma ya gabatar da kansa ku ji daga bakinsa. Malam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. So masu kallo ina yi muku maraba da wannan shiri. Sunana Umar Kabir ɗan Aminu kuma ni matashi ne wanda yake iya ƙoƙarinsa domin ya ga cewa mu jama'ar Najeriya ko kuma in ce musamman mutanen arewacin Najeriya ba a bar su a baya ba a ɓangaren da ya shafi harkokin technology da na abubuwa na zamani. Malam Kabir kasancewar kai kana ɗaya daga cikin masana akan harkar yanar gizo. Kuma ga shi Allah ya samu labarin wani shiri da aka yi na NIFDAC wanda yake akwai buƙatar musamman ɗalibai su san da wannan shiri kasancewar abu ne wanda ya zo daidai da zamani ko kuma ce lokaci. Haka. Kai ne mento a jihar Sokoto na wannan shiri. Wane irin sirri ne yake tattare da wannan shiri ko kuma me ya ƙunsa wannan shiri? Okay, so wato abin da yake faruwa akwai wani program da ita NIDDA ta fito da shi wanda aka kira blockchain scholarship. Ma'ana kamar scholarship ne za a ba 'yan Najeriya domin a koya masu technology na blockchain. So kuma wannan partnership ɗin an yi shi ne tsakanin NIDDA da wani kamfani da ake ce ma Dominion. Ba don komai ba saboda a ga cewa su ma 'yan Najeriya sun yi adapting wannan technology ɗin su ma kai yanzu an bar su a baya saboda abu ne wanda duk duniya ta mai san mu hankali yanzu. Har yanzu sabo ne amma nan gaba kaɗan in dai ka iya a yi da kai in baka iya ba kuma still wasu za su yi za a barka a baya. So program ɗin kamar yadda na ce an yi shi ne kuma an ba da scholarship ɗin ga 'yan Najeriya kusan mutum 30,000. So duk da cewa an ba da scholarship ɗin ga mutum 30,000 ana ga an samu mutum kusan 91,000 wanda ya apply for wannan program ɗin inda su kansu Dominion company ɗin suka ga cewa maimakon kawai a ba 30,000 dama yana da kyau su ma dukansu a fara da su in ya so at some point an ɗan samu wa'anda da dai are serious wa'anda za su tsaya sai a samu 30 ɗin su kaɗai za su ƙara program ɗin amma sauran at least dai a fara da su ma saboda su koyi wani abu su samu background game da shi wannan blockchain. So kuma maganar mento dama program ne wanda ya shafi Najeriya. So kaga akwai buƙatar ya zama cewa kowace jiha akwai wani wanda ke leading yawwa wani wakili na wannan kamfani ko kuma wakili daga na NIDDA wanda zai kula tare da ba da ƙarin bayani da ƙarin haske ga su ɗaliban wannan jiha tashi domin su samu
su ma kar a basu a baya, tun da dama kamfanin ba zai iya zama kowace jiha ba. So amma tare da taimakon mentors zai iya samun representative wanda zai iya passing kamar saƙonni zuwa ga other participant. So kuma as a mentor dama responsibilities ɗinmu shine idan su ɗalibai suka samu challenges, akwai group da aka buɗa na WhatsApp da Telegram daga baya, wanda duk wani bayani ciki ne ake ba da wannan bayanin. Sannan kuma akwai live sessions da ake yi ga YouTube, wanda su idan suka ba da link na wannan live session ɗin, responsibility na mentor ne domin ya sharing to participant, saboda su ma su yi joining domin su koyi abin directly daga company. So sannan kuma responsibility na mentor ne ya zama da cewa yana ba da report akan cewa me yake gani, shin ana samun ci gaba, shin mutane suna fahimta ko ba su fahimta, abin yana ba mutane wahala ko kuma ya abin yake. Akwai kuma abin da ake cewa physical meetups, wanda an yi shi ne ana so ya zama da cewa kowane sati za a haɗu da mentor physically a wani wuri, yawa don yin wayanda suka yi facing wani challenges yana iya taimaka musu wajen resolving wayannan challenges ɗin. So amma sun yi choose rana guda kawai, rana guda wadda ita ce ranar Asabar. To amma sun ce sati na farko da sati na biyu na wanga program ɗin ba a bukata a yi wannan physical meetup, komai da komai online za a yi. So kuma ba don komai suka yi limitin abin, saboda kai kanka as a mentor kana da iyali, kana da wasu commitment naka na kanka, akwai buƙatar ka yi abubuwan ka lahiya lau kamar kowa. In ya zama na ita Asabar ɗin sai ka ware ta domin taimakon mutane. So shi yasa gaskiya aka sa wannan ranar ita kaɗai, saboda idan aka ce kullum ko da yaushe ne, to kaga dole za ka aje kowane aiki da kai domin ka mai da hankali ga wannan program. Ya yi magana a kan cewa sama da ko kuma ce 30,000 aka za su amfani da wannan shirin. Haka. A nan jihar Sokoto kamar kimanin mutum nawa ya samu? Gaskiya ba ni da wannan statistics ɗin, amma dai daga mutanen da suka yi joining group na Telegram da kuma shi WhatsApp, to zan iya cewa za su iya kaiwa kusan za su iya kai 1,000 zuwa sama. Za su iya kai mutum 1,000 zuwa sama. Mutum zai yi kokari ya gano cewa ya samu an shigo da shi kuma yana so ya register, ko kuma dai online ne kamar to da yake abu ne da aka fara registration ɗin shi da daɗewa, duk wanda ya register ya yi ta ne da daɗewa. Yanzu kawai wayanda suka samu ne aka tura ma email cewa sun samu wannan scholarship ɗin, saboda haka ga ranar za a fara program, so su ne aka fara da su. So an riga an yi closing registration na wannan program ɗin. So amma ko da baka register ba, still akwai abubuwa da yawa da NIDDA ta zo da su wayanda da har yanzu suna ongoing, kuma har yanzu suna nan suna kokari domin hituwa da wasu shirarruwa wayanda za su taimaka wa mutane. Akwai shiri na deep, wanda shiri ne na musamman saboda a taimaka ma 'yan Najeriya wajen zama employable, ya zama na cewa sun samu wasu skills wayanda da ana iya ɗaukar su aiki ko kuma wani abu mai kama da hakan. So fada da dai bayani, akwai buƙatar mutane masu kallon mu suna buƙatar su san me NIDDA. Okay, ita NIDDA dai ma'aikata ce ta federal government, wanda agency ne wanda yake kula da abubuwa da suka shafi na'ura mai aiki da kwakwalwa, abubuwa na communication da sauransu na dai ICT. So agency na musamman wanda yake yin wannan. Malam Kabir, ka magana sama da 30,000, shi ainihin ita an ɗauke da duk program ɗin, ko dai akwai haɗin gwiwa ne da gwamnatoci na jihar, ko dai da ya abin shi? Okay, so gaskiya ita NIDDA ita ce kawai ta ɗauki nauyin wannan program ɗin,
tare da partnership da Dominion kamar da na yi bayani a farko. So amma babu state government gaskiya ba su cikin wanga tsarin. To me ake so a koyar ko kuma a sanar zuwa ga ɗaliba? Okay, so akwai abin da ake ce ma blockchain technology. Shi wannan blockchain technology abu ne wanda ake amfani da shi wajen yin abubuwa masu amfani sosai. Shi wannan blockchain technology yana da advantage sosai compared to abubuwa da muka saba yi. Misali, idan kana so ka tura ma wani kuɗi, dole sai ka yi amfani da banki. Kaga banki third party ne. Okay? So amma idan kana amfani da blockchain, ina iya tura maka kuɗi daga gare ni zuwa gare ka ba tare da banki ba. Babu wani third party. So kaga yadda za ta ƙaru saboda babu third party. Sannan transaction fee da ake cirewa na banki zai ragu saboda yanzu tsakaninmu ne kawai da kai. To ko akwai wasu tsare-tsare da suka shigo da su? Kamar ya ban gane ba. Kamar tsare-tsare haka cikin shirin kuma akwai kamar yanzu da nake bayani, shi kanshi wannan abin ga e-naira da aka yi, ai saman blockchain aka yi, based on blockchain technology aka yi e-naira. Saboda idan aka yi transaction akan blockchain, yana nan bai goguwa har abada. Kuma in ka tura kuɗi babu damar kai ƙarya ka ce ka tura ba ka tura ba, saboda akwai wata register wadda a can saman iska wadda kowa na da access da ita, wanda mutum idan ka bashi ID wannan transaction din yana iya zuwa ya bincika shin da gaske na ka tura kuɗin. Kuma mutum yana iya duba ya ga cewa kuɗin nan da ka turo tun initially ga inda aka fara turo su, suka zo nan har suka kai inda suke. Yawa saman iska. To kaga yana da amfani sosai kamar cases da kuma abubuwa da suka shafi a harkar gidaje, hilaye, duk management ɗinsu zai yi sauƙi sosai idan aka yi amfani da blockchain technology a wajen managing ɗin ire-irensu. Kamar shirin nan na crypto. Haka. So da yake shi crypto abu na wanda federal government ta riga ta yi bani ne. So ita kanta e-naira ɗin ba wai purely cryptocurrency ba ne, ba complete cryptocurrency ba ne. Ba shi ma ce yana da ƙa'idodi ba, akwai inda ake hukuntawa da inda ake ruwewa da inda ake saki mutum. In lokacin da ake cin kasuwa, in ka sayi nan wanga zai ko za ka gan shi abinka in ya ƙasa in ya tashi. To ka san haka yake kamar kasuwancin canji ne. Idan za ka iya siyowa inda adda sauƙi ka je ka sayar inda adda tsada, wannan riba ai dama ko ga hili akwai ta na currency, kamar irin dala za ka siyo ta kaza ka ka sayar kaza domin ka samu riba. So haka cryptocurrency shi ma za ka iya sayen shi idan value ɗin shi ya tashi sai ka ƙara sayarwa. Amma ita e-naira kaga value ɗinta yana nan baya hawa baya tashi. So shi a bambancin ita e-naira da kuma sauran cryptocurrency. Kasancewa cikin masana hanyar kai yanar gizo kuma kuna hawan wannan program ɗin na e-naira. A nan Sokoto ko matasan mu sun kula da waɗannan abubuwa? Gaskiya ba a nan Sokoto ɗaya ba. E-naira abu na wanda ya fito sabo, wanda mutane da yawa har yanzu ba su san ma yadda za su yi amfani da shi ba. Yana da alfanu ƙwarai da gaske, saboda zai sauwaƙe sosai yadda mutane ke transactions da junansu fiye da yadda ake amfani da bankuna inda aka fito. Duk da cewa wai idan kana amfani da e-naira ba shi yake nufin cewa wai duk abin da ka yi ga dama za ka iya yi ba. Shi ma ana controlling ɗin shi, akwai abubuwa restriction wa'yan da dama shi a bambancin shi da crypto. Shi kuma crypto in transaction na biliyan 100 ka yi, babu ruwan kowa da kai. Babu limitations irin wa'annan, babu wannan restrictions ɗin da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ma yasa ita gwamnatin Najeriya ta ga cewa ai bai kamata a ce ana transaction ba tare da sanin cewa ga yadda yake ba. So amma kana iya transaction ga crypto ka ɓoye identity ka, zan ba iya tracing ɗinka. So dai yana da alfanai daban-daban. Thank you so much. Yana da nashi alfanu kuma yana
da nashi disadvantage as well kamar komai. To kasancewar mun yi magana kaɗan tsokaro akan alfanu ne a cikin al'umma da sauransu. Shiri ne wanda yake sau da yawa sai a yadda musamman irin harkar waɗanda abubuwan da suka shafi zamani na yanar gizo musamman iska. Mutanen karkara har yanzu suna karkara. Wasu wuraren kila ma babu network, kila sai gidigo daga yake zuwa, sai dai network kila ba a rasa kila na service. Haka. Ta yaya za a yi su amfana da wannan shiri? Ito kaga abin da ke faruwa, kaga ai da babu waya ko? Sai aka zo da waya. Kaga to yanzu za a ce ba za a zo da waya ba tunda mutumin karkara ba zai iya sayan ta ba? Kaga bai yiwa. Da ba a zo da ita ba da na karkara shi yoshe ma zai ganin ta har ya sayi. Ai akwai mota. Mota ba daga karkara ta taho ba, amma yanzu ba mutumin karkara wanda bai san mota ba. So duk da cewa mutanen karkara an ɗan bar su a baya, amma fa ba duka ba. Sannan kuma su karan kansu idan aka ce ba za a yi abu ba saboda dibin su yoshi na abin nan zai kaiwa gare su. Kaga ba zai taɓa kaiwa gare su ba. To yanzu kasancewar abubuwan a rugurguje suka tiya na zamani shaf ne. Kai sai da ana Facebook, ana abin nan aka dawo WhatsApp, Twitter, Instagram, nina na gade sunan ka gane. Sai a ƙara wannan zamani wannan haja ba a shiga wannan haja ba mutanen karkara ba su sani ba. Kasancewar kai ne a nan jihar Sokoto. Wanda yake da mutanen karkara jihar Sokoto da nan kowa alhakin su kila yana tare da kai na ka ilmantar da su ko kuma ka ba su wata gudunmawa ko shawara idan za su yi su amfana da wannan shiri. Okay, so magana ta gaskiya, blockchain abu ne wanda duk duniya sabon abu ne. Okay, sannan kuma abu ne wanda yake buƙatar lokaci. Abu ne wanda yake buƙatar idan za ka yi building blockchain technology ko ka yi building wani solution wanda zai rely on blockchain technology, abu ne wanda yake buƙata ya zama na kana da wani technical skills. So kuma gaskiya zai yi wuya sosai ya zama na cewa kana so ka yi irin wannan program ɗin amma baka ma da computer. In baka da computer ina za a aika installing software da za ka yi amfani da shi ka yi build wanga technology ta yaya? Kaga ba zai yi ba. Ko kana da computer idan baka da internet, most of wayannan abubuwa suna dogara ne daga internet. So kaga idan kana ƙauye ko kuma kana cikin birni idan baka da computer ko baka da internet, gaskiya wannan program at some point akwai abubuwan da ba za ka iya ba sai daga koma ɗan kallo. So da wannan nake kira cewa mutane wayanda suka samu kansu cikin beneficiaries wayanda suka san basu da computer su fara neman ta tun yanzu, saboda chances akwai abubuwa da yawa wayanda za su buƙace ta. Akwai wani cikin second session da aka yi, akwai wani Mr. Callistus da ya yi wata magana ya ce akwai wani BS code, wani code editor ne wanda ake amfani da shi domin editing code. So ta yaya za a yi ka yi editing code ga waya? BS code ɗin nan in ka sa shi ga waya ya za a yi ka yi running ɗin shi ba zai yi running ba. So gaskiya akwai buƙatar mutane su fara neman computer. Da wannan nake kira cewa ita gwamnatin jiha idan tana iya shigowa ta ba da gudunmuwa, za ta iya shigowa maybe ta samo center wadda wayannan beneficiaries ɗin za su iya amfana tunda ba kowa ne yake iya affording ya sai computer shi ta kanshi ba. Duk da cewa dai su kansu nidda ban sani ba ko sun ƙare arrangement akan yanda za su ga sun rage wannan matsalan, saboda suna complain akan cewa mutane da yawa suna complain akan wannan challenges ɗin ba daga Sokoto kawai ba. Kwanan ba sun yadda na ce kwana biyu haka sun shirya wani horaswa taron tattauna akan ilmantarwa akan wannan shiri wanda yake kusan duk in ce ɗalibai ne aka gayyata ga wannan taron. Kasancewar kana ɗaya daga cikin ƙila waɗanda suka shirya abin ko kuma suka halarci wajen, me ka fahimta ga wannan shirin? Okay, ban san ba in kana magana akan stakeholders interaction da aka yi kwanakin baya na NIDDA. So abinda wannan gaskiya yana da bambanci da wannan na blockchain din, domin wannan shine program ɗinsu na farko ma da suka zo a Sokoto suka yi.
kuma ba don komai suka yi shi ba saboda su tara mutane da suke da ruwa da tsaki a abubuwa da suka shafi harkar IT domin a tattauna akan cewa me ya kamata a yi me ya kamata a yi don a ci gaba, me ya kamata a yi don a taimaka ma businesses because in baka san matsalolin mutane ba za ka iya taimakon su ba. So shi yasa suka yi organize wannan program din saboda su samu abubuwa a rubuta daga cikin bukatocin da ya kamata a yi mu Sokoto, Kebbi da Zamfara. Wannan shine makasudin wannan taron. Kuma bayan wannan taron an hidda wanda ake kira communique wanda aka rubuta gaba ɗaya duka abubuwa da aka tattauna a kansu kuma aka yi proposing wasu abubuwa da ya kamata a yi. Wannan shine. Malam Umar, kasancewar wannan shiri ne da kuke hulɗa tare da ɗalibai kuma ka san da inda aka ce akwai ɗalibai ciki ba a rasa filan ƙalubale. Haka. Waɗanne irin ƙalubale da kuke fuskanta tsakanin ku da ɗalibai? Ito magana ta gaskiya ni dai ta nawa ɓangare babu ƙalubalen da ya wuce mini lokaci because already abubuwa commitment sun yi min yawa ko da aka bani wannan role ɗin. So managing myself has not been easy saboda ga yini duk da cewa na yi bayani cewa Saturdays kawai ya kamata a kama haɗuwa ko a kama tattaunawa da ni saboda yawan abubuwan da nake yi nawa personal commitment. So amma wani yana iya kiran ka karfe 6 na safe ya ce maka ga nashi problem. So kuma babu yanda za ka yi, za ka ansa waya. Wani sai ka dawo gida lokacin da kake cin abinci zai kira ka ya kusan minti 30 yana buƙatar bayani, wani bayanin da ka riga ma ka yi shi cikin group amma bai tsaya karanta ba. So gaskiya akwai wannan challenge sosai. Wani lokaci wannan programs din da ake yi online to sai waɗanda suka yi registration ne ake sa cikin abin nan koko dai wani lokaci kuma kamar yadda na yi bayani sai na koma gida kamar irin programs ɗin da ake yi online ɗin sai in tsaya in kalle su a natse domin in summarizing ɗinsu ta yadda mutanenmu su ma za su gane su fahimta don kar a bar su a baya. Wata ran za ka ga in na fara wannan aiki ina ya ƙare shi 1 na dare in kwanta. Ina gaya maka ko da 6 na safe ka yi na fara receiving kirayen mutane cewa ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. To ina gaskiya wanga shi a major challenge ina. Kuma ina kira da su ɗalibai cewa su gane cewa dama amfanin wa'annan groups ɗin kenan. Duk problem ɗin da kaga ka fuskanta ba mamaki akwai mutane da yawa irin ka wanda ke fuskanta wannan matsala. So idan ka tattauna ta cikin group ko da na zo na ansa kaga mutane da yawa an ansa lokaci guda kenan. Ya zama na cewa duk ansar da kaga an ba wani kai ma ka tsaya ka karanta ba wai naka tambaya ɗaya za ka yi ta tahowa kana tambaya ba. So gaskiya wannan shine babban ƙalubalen da nake fuskanta duk da cewa wannan kamar voluntary abu ne because mutane wasu suna iya tunanin cewa kamar nidda kuɗi ta bamu domin mu zamo wannan wayannan mentors din. Wannan kamar taimako ne. So taimako ne. So shine. Sannan kuma akwai wani abu da ake kira wannan mutane da yawa suna tunanin cewa idan an ce scholarship magana kuɗi ne. So kuma magana ta gaskiya ba magana kuɗi ba ce. In an ce scholarship kawai wani taimako na don a taimaka maka kai karatu. Da kuma an ka yi ma register course kaga an taimaka maka kai karatu. Course ɗin da ya kamata ka biya 50,000 a koya maka. To yanzu ka same shi kyauta. So kaga ai scholarship na an ka baka. So mutane da yawa na suna expecting cewa kilan ƙarshen kaza za a ba su kaza. So gaskiya babu wani abu da za a ba mutane bayan wanga course ɗin da aka ba su. To daga ƙarshe ko me shawara da yake da kana ganin ko saƙo wanda za ka aika a wannan kasancewar muna da yanki koki kaɗan? Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun koyi wani abu daga cikin wannan program ɗin ko da guda ne. Kada ya zama cewa an yi program daga farko har ƙarshen shi baka gane komai ba. Ba a ce dole sai kowa ya zama blockchain developer ba. Amma dai kakka yadda a fara shi har a ƙare.
baka karu da wani abu. Ko da LinkedIn account ɗaya ka buɗe, wannan abu ne wanda zai iya taimaka ma rayuwarka, kuma kana iya cewa lalle lokacin da Nidda ta yi program ga abin da na amfana da shi. Masha Allah. Na gode. Muna godiya Malam Umar Kibir ɗan Amini, ɗaya daga cikin masana akan harka yanar gizo ko kuma in ce na'urori masu amfani da kwakwalwa. Kamar yadda masu kallon mu suka gani, wannan shiri ne na zamani zo mu tafi, shiri ne da ka da wasu masana ko waɗanda Allah ya wata kira ko wata basira wadda a ta danganci alaƙar harkar zamani don taimaka musu ma wasu 'yan uwan al'umma, musamman ɗalibai ko in ce matasa, don su ma su gina tasu rayuwa ga waɗannan bagire don a ce da su daidai da zamani. Da fatan masu kallon mu an ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da Malam Kabir Umar ɗan Amini. Muna godiya, sai in wani lokaci Allah mai kwami kuma ya kaddara za mu sake gayyato ka don ka ba da taka gudunmuwa ga al'umma. Masha Allah. Da fatan masu kallon mu an ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri, a madadin duk waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa har wannan shiri ya zo muku. Ni da na shirya na gabatar naku har kullum Murtala Muhammad.